Na Malam Abdulkadiri, wato in za a iya tunatar da masu sauraro cewar akwai wata kungiyar 'yan tawaye mai suna pact wacce take da sansaninta wato a kasar Libya. Su ne suka nauso tun daga can cikin Libya din suka shigo kasar Chadi, suka nauso suka yo kudu suka nufo birnin Jamena. Wato sai da suka zo wani gari da ake ce masa Mawo kuma kaman kilomita 300 ne arewacin birnin Jamena. To a lokacin da suka zo ne sojojin ƙasa suka tare su a can, kuma dama shi shugaba Idris Deby Itno ya saba jagorantar yaƙi irin wannan. In ba manta ba, a can baya ya jagoranci yaƙi da aka yi da ainihin mayakan ko kuma 'yan ta'addar Boko Haram a ainihin bangaren Lakchad, wanda aka yi wa wannan jagoranci ko kuma wannan yaƙi da lakanin Koler de Boma, wato fishin garin Boma. To wannan karan ma abin da ya faru kenan, daga jin cewar 'yan tawayen nan sun zo garin Mawo dab da birnin Jamena kenan kilomita 300 arewaci, sai da kansa ya tafi can wajen da kansa yake jagorantar wannan yaƙi. To a can gurin wannan yaƙi ne da aka gwabza, wato Asabar da Lahadi nan da suka wuce. A lokacin ne ya samu rauni a nan fagen daga, kuma aka ɗauko shi aka kawo shi wato nan birnin Jamena ana masa magani. A yau da safen nan ne aka sanar da cewar ya rasu, kuma shi wanda ya sanar da rasuwarsa shine wato kakakin rundunar soja ta ƙasar Chadi, wato Azem Bermandoa Aguna, shine ya sanar da wato rasuwarsa da kimanin wato karfe 11:30 haka na rana, ya sanar da rasuwar shi tsohon shugaban. Kuma idan ba a manta ba, a jiya ne aka sanar da sakamakon zaɓe na wucin gadi, wato wanda aka ayyana shi da ya lashe wannan zaɓe da kashi 69.32 daga cikin 100, wato zaɓen da aka yi ranar 11 ga wannan wata na hudu wanda muke ciki. To gashi a washe garin ba da wannan sakamako ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma yanzu halin da ake ciki, kowa dai yana tafiyar da harkokinsa yadda aka saba, sai dai gaskiya 'yan ƙasa kaman tsoro haka ya shiga zuciyarsu. Amma an kafa wata hukuma wacce ake kira Conseil Militaire de Transition, wato rundunar sojan ƙasa ta ainihin rikon ƙwarya, wanda za su rike ƙwaryan nan ne a yadda suka yi bayani nan da watanni 18. Kuma an rusa kundin tsarin mulkin ƙasa, an rusa gwamnati, an rusa majalisar dokoki, kuma an zaɓi wani ƙuduri wanda shine kamar zai maye kundin tsarin mulkin ƙasa da aka shirya, wanda ake kira charte de transition, wanda a ƙarƙashin wannan charte ne da aka zaɓa a yau din nan, wanda su ainihin wato shugabannin sojan suka samar. A ƙarƙashi ne za a ci gaba da wannan, za su ci gaba da mulkin ƙasa har wa'annan watanni 18 masu zuwa. Shi kuma wanda yake jagorancin wannan a majalisar koli ta soja, wato Conseil Militaire de Transition, wato shine General Muhammad Idris Deby Itno, wanda aka fi sani da Muhammad Kaka, wanda ɗa ne ga ainihin wato shi tsohon shugaban Idris Deby Itno. Shine zai ci gaba da jagorancin wannan ainihin majalisar soja, wanda ita ce za ta ci gaba da jagorancin ƙasar nan kamar yadda na bayani a can sama, hannan da zuwa wato watanni 18. Rawar da Idris Deby ya taka a yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Kada ku manta ku subscribe a wannan channel mai albarka domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Yayin da ake ci gaba da jimamin mutuwar shugaban kasar Chadi Il Marshal Idris Deby Itno, za mu yi waiwaye kan irin rawar da ya taka a yaƙi da masu ta da ƙayar baya da ƙungiyar Boko Haram da kidnapping. Ƙungiyar Boko Haram dai ta daɗe tana cin karanta babu babbaka a yankin tafkin Chadi, inda rikicin ya fi shafan Najeriya, sannan sai Kamaru da Chadi da kuma ƙasar Nijar. Tun daga shekara ta 2015 a lokacin da kasar Chadi ta shiga kawancen yaki da kungiyar Boko Haram,
shugaba Idris Deby da ƙasarsa sun taka muhimmiyar rawa a yaƙi da Boko Haram sosai. A ranar Talata ne rundunar sojin Chadi ta ce shugaban ƙasar Idris Deby ya mutu sakamakon raunuka da ya ji a fagen daga. A halin yanzu dai Chadi tana fafatawa da mayakan da ke tawaye waɗanda suka ƙaddamar da hari kan babban birnin ƙasar na Injimena. Ana sa ran shugaba Idris Deby zai lashe zaben shugaban ƙasar karo na 6 bayan zaben da aka gudanar a watan Afrilu. A wata sanarwa da ya gabatar a gidan talabijin mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar, Janar Azim Mamandao Aguana ya ce shugaba Idris Deby na Chadi ya ja numfashinsa na ƙarshe a yayin da yake kare martabar ƙasar a fagen daga. Tuni dai an rusa gwamnatin da majalisar dokoki ta majalisar koli ta soji za ta jagoranci ƙasar har na tsawon wata 18. Ƙoƙarin yaƙi da Boko Haram. Shugaban Najeriya Muhammad Buhari ya bayyana marigayi shugaban ƙasar Chadi Idris Deby da jajirtaccen shugaba wanda mutuwarsa za ta bar gagarumin gibi a yaƙi da ƙasashen duniya ke yi da ƙungiyoyi na 'yan ta'adda. Shugaban Najeriya ya jinjina wa marigayi Idris Deby a yaƙin da yake yi da ƙungiyar Boko Haram, ya kuma kira shi da babban abokin Najeriya. Sannan ya sanya hannu a yaƙin da ƙasar ke yi da Boko Haram wanda suka haddasa matsalar tsaro ba a Najeriya ba har da kasashen makwabta, musamman ita kanta kasar Chadi da Kamaru da jamhuriyar Nijar, in ji sanarwar shugaban. Barista Audu Bulama Gabakarti mai sharshi ne kan al'amuran tsaro a Afirka, ya kuma ce yankin Sahel na Afirka ba zai taɓa mantawa da marigayi Idris Deby ba a yaƙi da 'yan Boko Haram. Idan ba a manta ba, har sai da ya turo sojoji a shekarar domin su taya sojojin Najeriya yaƙi da ƙungiyar, kuma sun taka gagarumar rawa a wannan lokaci. Kasancewar sojojin Chadi da rumai ne hasali ma ana ganin baki ɗayan Afirka ta yamma babu jaruman sojoji kamar su, inji Barista Bulama. Ana ganin jarumtarsu ta taka rawa sosai wajen yaƙi da ƙungiyar da kuma karya lagon Boko Haram a shekara ta 2015, a shekara ta 2016 da kuma shekara ta 2017. Wannan ne yasa a shekarun nan na baya-baya da haɗakar Najeriya da Chadi ta samu matsala, har shi shugaba Idris Deby a shekara ta 2020 ya ce ba za su ci gaba da yaƙar ƙungiyar Boko Haram a wajen Chadi ba. Wannan ya kawo matuƙar gibi a yaƙi da ƙungiyar, ya kuma ba ta damar yin ƙarfi har ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare da muke gani a shekarun biyun nan da suka gabata, in ji Bulama Bakarti. Bakarti ya ce hakika mutuwarsa za ta bar gagarumin gibi a yaƙi da ake yi da ƙungiyar Boko Haram. Hakan ka iya rura wutar rashin zaman lafiya da tsaro a yankin Afirka ta yamma, saboda ita kanta kasar Chadi idan ba a yi hankali ba za ta ƙara rikicewa, domin siyasa da mulki da sojoji za su ci gaba da haddasa rigingimu. Daman waɗanda suka kashe shi 'yan tawaye ne, su kuma tun da sun kashe shugaba za su ƙara matsa ƙaimi akan abubuwan da suke yi. Mutuwar Idris Deby za ta bar gibi kan rashin yanke hukunci a gwamnati. Mai sharhin ya ci gaba da cewa idan rikicin siyasar Chadi ya ƙara rincaɓewa, to harkar tsaro za ta rikice. Idan haka ta faru, sojoji za su koma gida, ba za su ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyin masu jihadi a yankin tafkin Chadi da ɓangaren Sahel wanda akwai sojojin Chadi a cikinsu ba. To wannan zai ƙara munana al'amura ba wai a ƙasar kaɗai ko tafkin Chadi ba, har ma da yankin Sahel da Afirka ta yamma baki ɗaya. To muna fatan dai Allah ya kyauta, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.